wanda suka fada a yanzu wannan guri da muke alawa amma ba abin da zamu iya ƙara fada bayan wannan kamar yanda muka riga muka samu addinin musulunci har muka samu firiyar halitta yanzu lokaci ne na soyayyar manzon sallallahu alaihi wasallam wanda mu matasa yanzu ya kamata mu dan jawo hankulan mu ala lura sannan mu natsu ko mu hankalta kamar yanda jikan shehu mu kuma dan shehu mu shehu Balarabe ya faɗa soyayyar manzon sallallahu alaihi wasallam ba wasa bace amma yanzu da yawan mu ake cewa muna faɗe ne kawai a baki amma fa ba a aikace ba za mu ce muna son manzon sallallahu alaihi wasallam amma yau burin mu mu ga wani musulmi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani abu mara kyau zo mu dinga faɗa ina ganin in dai har kana son abu to ba za ka taɓa so laifin wannan wanda yake son wannan abu da yake so suke amma yanzu sai ka ga wai masoya manzon Allah ake tarjuma akan wani masoyi manzon Allah yayi wani abu kuma ana dauka ana yadawa har ya zama ma kamar kasuwa akan wannan abu ni a tafiyata a yadda nake gani kamar kuskure in dai kace mun kana son shugaba ni ina ganin ka gama mun ko me zaka yi mun in ka cutar da ni zan barka da kai